Idan baka da national ID card fa yanzu da kanka da wayarka ko kuma computer ɗinka za ka iya yin national ID card ɗinka da kanka a cikin ɗakinka, ba sai ka je wani agent yana baka wahala ba ko kuma ka tafi wani NIMC office suna baka wahala. Yanzu wannan wahalar ta kau, da kanka za ka sa information ɗinka da ya fito kake so ya fito a jikin national ID card, da kanka za ka zo kai pre-enrollment and booking. NIMC sun fitar da sabon tsari wanda suka ba shi suna da NIMC pre-enrollment and booking, wanda za ka fara yin national ID card ɗinka da kanka, sai dai ka samu nearest NIMC center kawai ka je ka ba su number kawai sai maka print slip. Wannan tsarin zai taimaka wa kowa da kowa wanda bai da national ID card, ba wai wanda kana da shi ba ka zo ka sake. In har ka san baka national ID card ka jira ni, kuma kana da shi ka share din bidiyon nan da yawa domin mutane za su gani waɗanda ba su national ID card suna kokarin yin national ID card, wanda suke birni da karkara ba su national ID card, domin su ga wannan bidiyon su national ID card ko kuma su samu wani taimake su ya musu da pre-enrollment national ID card. Kai tsaye ka biyo ni akan bidiyon nan nuna maka step by step, kuma sannan na san zaka iya tagging din NIMC domin su ga wannan bidiyon. So zan nuna maka step by step, sannan zan sa maka ka shiga wannan website din kai da kanka kai verifying ka ga yanda zaka yi national ID card. Kai tsaye ma kan bidiyon nan nuna maka yanda abin yake. So idan ka shiga kan website din da kuke gani gashi nan za ga akwai begin new application, sabon kenan, akwai resume application in ka fara, sannan zaka yi booking enrollment kenan. So zaka sa email address ɗinka a nan wurin da kuke gani, me yi email address ɗinka, idan kai sa shi sai kai sending, za su tura maka OTP cikin email ɗinka. Kun gani ko za su tura OTP cikin email ɗinka, shi zai baka dama ka ɗauko OTP ɗin nan. Kun ga ya shiga email ɗina, gashi na ɗauko OTP. Zan zo in kwafi wannan OTP ɗin sai in zo in sa akan wannan website ɗin sai ya buɗe mun. In ya buɗe min zan fara application. Kun ga ya buɗe min gashi na sa OTP ɗina da na kwafo a cikin email. Ka sa email me yi, kun gani ga tracking ID, wannan number da kuka gani ko ita ce zaka je ka ɗauke ta kai ta NIMC office. So kun ga ya shigo ko ya buɗe na sa, kun ga adult ko, so na manya ake ba a yin na yara, sai ka danna ka ce zaka fara. Kun ga kana danna adult ɗin nan, kun ga ya buɗe muku. Kun ga wannan form ɗin shine zaka bi shi a hankali, ka hankali ba wannan information ɗin zaka bi step by step. Ko ce kun ga ka sa surname ɗinka, ka sa first name, ka sa second name, ka selecting state ɗinka, local government ɗinka, gashi nan nationality ɗinka kai selecting ɗin shi, ka bi shi step by step saboda gudun ero. Da kanka zaka sa information ɗinka wanda ba in ka je ba sai ka ce wani ya sa maka ba ko ka zo ka sami ero, kai da kanka ka sa. Sannan in kai ba dan Najeriya bane zaka selecting ga nan non citizen kenan inda aka haife ka. So gashi nan ga kuma state ɗinka, local government ɗinka gashi nan. Sannan akwai supporting document da zaka sa kamar affidavit, local government NPC certificate, Nigerian passport, e-passport, driving license, wanda zaka iya sawa maka supporting certificate ɗinka, ya maka supporting document kenan. So wannan shine. Sannan kuma idan ka gangaro ƙasa gashi nan zaka yi uploading hoton ka, kun gani ko JPEG ko kuma wani PNG zaka uploading a wuraren. So zaka zo kai uploading din shi a nan wuraren. Sannan ƙasa kuma ga documentation shi ma kun gani ko zaka sa information. So wannan form din shine zai baka dama kai yi application din national ID card ɗinka pre-enrollment da kanka, ba sai ka sha wahala ka ji wani yana taimaka. So idan baka national ID